iyalan annabi nutsuwana, iyalan annabi takamana, iyalan annabi dafa'ina, iyalan annabi jalabina, iyalan annabi zan watake, ku na bubadan can na sake, ya asalin dangin karama, duk wani girma bai da girma, in kakan ya maga dama, sai ce a kike duniya, in ga mai sauyawa ba da wai ba. Allah sallu ala habibi wadaru tuja aya mujibi dabbai ka sayyidul wujudi salamu alayka na gaske farki annabi sa'alai da sahabu sarki har da sharifai jinin ma'aiki har auliya sun fi mulki Allah kai muni dan isar kun mushrafa dokar ma'aiki ban san mai muni banda kai ba komai nai kai ne ka so ba to Allah yau ka nufa zan wa ahlul baiti yabo ba abinda ka sabai mun na haji taimaki ruhin ka ya faɗi dan matsayin saidul wujudi Allah kar ka bari wani ya ji ya fi nisan jinin ma'aiki ya halin daraja da girma gidan ku muke ci har mu sha ma fita ku abi ummi da baba akan ku ba zan iya gyala kowa darajar ku ce ta ɗaukaka ni duk inda na je ai ta nuni manya girma ke ta bani kan nai kasa zan kai da su sun riga ni masoya ba kaɗan ba na gode a halin nubuwa ku ne nan inuwar bajewa darajar annabi ko ina na ji na sukar ku ba za na je ba salamu ala ahalin ma'aiki ahalin daraja masu mulki kakan ku fa sarkin saraki salamu ala darin nubuwa da na ji yabon ku na fara kyarma a so ku ta dole jinin ma'aiki kaunu kuna ji in ku kunki Allah ba zai kyale kowa ya sha iska ko da kaɗan ba wasiyar annabi ne a bisu dubba ahali mu bayyana su in kuma ka ji faɗar ka kisu to tabbas za ka yi nadama wuta za ka je wutar atamba wani abu ne ke bana haushi in na tuna tamkar na tashi na ja na ce kuce kan masu yaban halin nubuwa kai ana yabo wasu na nishaɗi iko ina ta tuno zurdudi waɗansu ko tamkar su faɗi sun bar halin shugaba zai zai yaban su abin na lauran kai masoya kamar su Husaini jinin zakiya annabi ta yayi in kana so ka ganni ka kalli Imam Husaini wanda ma'aiki ke kiransa ka dinga sasa a kafadarsa yana son duka farin cikinsa ni a gani na ko dutse ma'aiki yace a so a shi wai bare na gwaran ƴaƴan batula in na tuno su na dinga kwalla a Karbala aka da Husaini kaya Allah zai bar mu bayi barakaji ya suka wa Husaini da Zainabul Kubra kudini ita ce nan ganwar Husaini Allah dan madayin Muhammad tarwata wanda suka yi abun nan suka dauro jikan ma'aiki yansa suke da gudu a doki ga duka ga sasari karshe suka filo wuyan Husaini wayo mai gidana suka kai wa Zainab gabanta suka daure ta akai ta janta tana kukar rasa dan uwanta suka daure Zainab gari suke ta janta suna da duka annabi ga sasari bare ta tsinka in na tuna sai in ta kuka duk mai imani abun nan zai tausayin jinin ma'aiki annabi nai kukan na kasa tsaiwa in ce wai ahalin nubuwa bana uku nai ban fitowa ina daki ina ta kuka ina nazarin waƙar Husaini wayo ya Husaini daga nan kwana ɗaurar ɗan ba duk inda na ji ana yabo ba zan je zan yi yabon Husaini akan su fa zan gane rubana Faduma dan Allah budula dan manzan Allah budila dan bautar da kike wa Allah Madina ki kai ni saboda Zainab dan matsayin sayyidul wujudi ki ƙara kafe mu akan yabanki suna na zakin ma'aiki Malam Isa ne yake mun tarbiya a kula shi mama DJ Yunusa wanda ya dau nauyin yabona ban san sa ba Allah ya nuna yace dan Allah mu yabona a bani dama zan biya kaiwa ahalin Mahmud sarki wayo mai gidana Allah Allah ni batula wanda ya so ku ba zai yi balla bani da lissafin a yau juma'a zan buga waƙar Husaini wayo Fatima
zuciyata bani da shi